Jama'a kun san cewa gari na Wuhu na dab da kogi na Yantse. Don haka yau ina so in shiga wannan jirgin ruwa domin in nuna muku yadda wannan kogi Yantse yake. 还没到10点呢。wannan还是看看是不是航标都是看到的。 an tsara wannan jirgin ruwa ne domin jama'a za su iya kai ziyara a kan babban kogi a Yantse domin nishadantarwa. Gada tana da girma sosai ko saboda wannan kogi ma yana da faɗi sosai. Wannan gada yana da benaye biyu, na sama akwai hanyoyin mota sannan a kasa akwai hanyoyi na cikin kasa. Sannan kudi yana da kan hotel. Zama a cikin jirgin ruwa yayin da ake ketare kogin Yantse ya sa mutum ke samun kwanciyar hankali da kuma jin daɗi. Nan shine gada ta biyu da ta ketare kogin Yantse da zan ratsa ta. Ko Bashir, ya kake gani wannan ziyara? 再来。感觉是。wannan bangare akwai wata tashar jirgin ruwa kenan. Akwai jirgin gasa da ake bin wannan gada domin ketare kogi. Cewa kasashenmu biyu sun da Najeriya muna kama da juna sosai, kamar a nan China muna da kogin Yantse da kuma kogin Wuhu, kamar yadda a Najeriya ake da kogin Fara da kuma kogin Benue. Duk manyan koguna ne kuma iri daya ne ko? Jama'a da wannan mun kawo ƙarshen ziyararmu a kan kogin Yantse, da fatan kun ji daɗin wannan shiri. Allah ya saka da alheri.